Mai gida. Ya kuma aka yi. Ka so Kai me kuma ke wallahi tana ki taimakewa. ni rawa nake so ka mun. Rawa. Ke wai ke ba na ce ban san wannan yar iskar shagwabai take boy. Dan Allah ka tashi ka mun rawa. Ke ne ban san iskancin nan na shagwaba bai burge na ban san ta. Kai mai gida kai fa kace da abin da nake so za ka mun ni ka tashi ka mun rawa. Ni zan tashi in yi rawa. Ni kan Palestina. Ni zan maki rawa. Me haka yake yi ne? Ina abincin da na ce ki je ki girka mani. La wallahi na manta mai gida game nake sai tun ɗazu. Jam? Yawwa mai gida ina irin wannan game na macijiyan nan ka gane? Na macijiyar da ball din nan in maciji to yana haɗe ball din nan. To a irin shi naji ina ta wallahi game din daɗi in gaya maka. Mai gida ka gane irin game din nan? La haula fi sha'atillahi. Kai me kuma na la haula ko baka san kalan game din bane? Kai. Ko lokacin ku ba irin game din? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa aka ban shawara kada yin aure wannan yarinya. Ka gani ko? Daga nayi magana aka dinga ce min yarinya. An ce ka in aure yarinya na kwailan yarinya ce ni dai na bada na lalata. Me kana kallo na ba dai ni kake cewa kwaila ba ko? Na ce maki kwaila. Ka faɗa ma kake cewa? Eh. Wallahi sai na tafi gidanmu. Gidanku? Kai, na lillahi wa inna wannan irin masifa ce. Wani irin bala'i ne na je na auro maka yana ne. Ni ce ma bala'in? Ke, ki tashi ki je ki kawo min abinci. Baran je ba. Ki je ki girka min abinci ki kawo min na ce maki. Wannan umarni nake baki. Ki tashi. To rawan fa. Hai. Ba ka ce za ka mun rawa ba to ka tashi ka mun. Dan Allah ka tashi wallahi in baka yi rawan nan ba wallahi ba zaman lafiya a gidan nan. Ni ka tashi ka mun rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. To me kuma na kuka uwar me na maki kuma? To ka ta ba kai bane ka yi kamar rawa ka tashi kamar rawa. Wallahi tallahi na kira baban ku ya zo ya dauke ki. Ni na yafa kyautar nan da aka bani wallahi. Stupid. Tashi ki bani wuri. Ki tashi. Tashi. Ka tsaya. Ki bani wuri. Ki ki bani wuri wallahi tallahi. Nonsense. Ko sango. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.